Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Ita So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ki bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kuso da nana cikin wannan shirin, ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano, ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi kai kaudin baki bafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki mutu cikakken bayani zan iya gane ba. Ce to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda ke magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auko makan Hajiya Nafisa, kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya ta taba shidda abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da barawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Fuɗar bakin ta kwadace dai ta kore su suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kora ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba, sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koyo shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan yayi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a dafa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tako. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya, ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai ta abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma ake ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duda ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma an kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a yi akan Umar Hashim za a yi shi. Ce to ya buɗe wakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan bai to talle shi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗa ku a kashi na 4. Idan wannan shiri na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da kan subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗa shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Ita So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ki bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita muna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki mutu cikakken bayani zan iya ganewa. Sai to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda ke magana wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auko makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da barawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta kwadace dai ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kura ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma karshe ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tako. Ya zo domin a haɗa baki da shi, ya ba shi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai ta abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duda ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma an kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe wakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan bai cutar leshi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na 4. Idan wannan shirin na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da kan subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna Ita So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ki bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba. To wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita muna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki mutu cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auko makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da barawo da mai cin hanci. Ta tsana mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta kwadace dai ta kore su. Sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kora ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Sai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da sun MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa. Buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koyo shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi, ya bashi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duda ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma an kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a yi akan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe wakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba ki talle shi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na 4. Idan wannan shiri na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka na subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna It's So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ki bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kaudin baki ba fi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki cikakken bayani zan iya ganewa. Sai to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auko makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka sa Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da bagawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Fuɗar bakin ta kwadace dai ta kore su, sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kora ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba, sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da sunan MD, sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shikenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koya shikenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tarko. Ya zo domin a haɗa baki da shi, ya ba shi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ce ai ta abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duda ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma an kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a yi kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe hakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan bai cutar leshi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗa ku a kashi na 4. Idan wannan shiri na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da kan subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗa shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokacin ya albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna It's So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya ki bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan so ke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auko makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka sa Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da bagawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Buɗar bakin ta kwadace ta kore su, sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kora ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba, sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shi kenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koya shi kenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma karshe ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tako. Ya zo domin a haɗa baki da shi, ya ba shi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai ta abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duda ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a wannan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma an kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a yi kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe hakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba ki talle shi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗa ku a kashi na 4. Idan wannan shirin na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka na subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗa shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna It's So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo ya ce yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan suke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki cikakken bayani zan iya gane ba. Sai to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da bagawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Fuɗar bakin ta kwadace dai ta kore su suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da su bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kura ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba, sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shi kenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koyar shi kenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma karshe ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin taru. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ce kina nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ce ai ta abin da ake ta hannun ke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duk da ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a nan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a yi kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe wakin sai ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan bai to talle shi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu da ku a kashi na 4. Idan wannan shiri na zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da kan subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu da shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna It's So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo cewa yake cewa Umar Hashim. Gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan suke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki cikakken bayani zan iya gane ba. Ce to zan turo hoto na ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa na jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya har ta bashi da abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana na bikin da bagawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Fuɗar bakin ta kwada ce ta kore su, sun suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kura ce, kuma ta abin da zai su matsala su ce ba ta ba. Sai ta kore su, ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajjan bisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shi kenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koyar shi kenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma karshe ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin taru. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ciki na nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ya ce ai da wanda ake ta hannun keke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duk da ka dai ake ce kike da hannu a yin komai a nan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe hakin sai ya ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan ba kyautar leshi ko atamfa. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu a nan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai mu haɗu ku a kashi na 4. Idan wannan shirin zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da kan subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba.
Barkan mu sai kasancewa da wani lokaci mai albarka. A yau ne za mu kawo muku kashi na uku a cikin fim na mai suna It's So Asalin Rigima. Wato, bayan Hajiya Nafisa ta fasa kora Umar Hashim daga ma'aikatar tata, sai ka samu yaron daga ciki ya zo cewa yake cewa Umar Hashim, gaskiya Umar Hashim ka kasance kai mai jini ne mai ƙarfi, don duk wanda ya bin umarnin Hajiya Nafisa ya jima a kamfanin nan ya minti biyar. Shi kuma buɗe baki Umar Hashim kawai sai ce min shi baya jin tsoron a koshi daga ma'aikatar, shi kawai yana so ya gaya mata gaskiya ne. To ai masu sauraro idan suke gaya mata gaskiya ba ta wannan hanyar zai ba, kamata ya bi ta ya gaya mata abin da ke gaskiya ba ya kamata, domin ta ji in za ta gyara, in ba ta gyara ba to shi da ya fita, amma ba wai ta hanyar da ya biyo ba, ta wanda shi ma yana da girman kai, shi ma yana ji da kansa. To sai kuma ga na kutso da nana cikin wannan shirin. Ita kuna ta kira Umar Hashim wanda tana mai lokacin da suke makaranta tare, shi kuma ya ce ya kasa gano. Ta ce maza kenan, an ce kuna da hadda amma mata sun fi ku kai kaudin baki kwafi mu. Shi kuma Umar Hashim ko ya ce mata a ni fa yanzu ban gane da wani ke magana ba, amma da ce zaki cikakken bayani zan iya ganewa. Ce to zan turo ma hotuna ta WhatsApp ɗinka domin ka gane wadda take magana, wato ni ce nana. Sai ga magana dai suna auka makan Hajiya Nafisa. Kamar yadda kuka san Hajiya Nafisa ya jiji da kai, kuma tana da mutum zai mata biyayya, ta taba shidda abin da ya so yi, amma ta ce ta tsana mana bikin da bagawo da mai cin hanci. Ta tsina mutane uku nan, yanzu kuma gashi an kawo mata mutum uku wanda suka mata ha'inci a kamfaninta. Fuɗar bakin ta kwada ce ta kore su suka ce dan Allah tausaya musu, ba su da wani aikin da asi bayan wannan. Ta ce ita ina duwan ta kama da laifin sata ramin kura ce, kuma da abin da zai su matsala su ce ba ta ba, sai ta kore su ta salame su da kamfaninta. Shi kuma da su MD sabon asalin MD kafin wancan MD da aka sa na yanzu, asalin MD na farko suka ce MD ka sa baki. MD ce shi ba abin da zai iya cewa, buɗe bakin Hajiya Nafisa cewa MD ku tashi ku tafi. Shi kenan ni na riga na yanke hukunci kuma ba na dawa baya, na riga na koyar shi kenan. Shi kuma wannan ashe munafiki ne makashe, bayan ya ce ba Umar Hashim shawara kan ya yi wa Hajiya Nafisa biyayya, yanzu kuma gashi ya dawo za a haɗa baki da shi domin a zama Umar Hashim cikin tako. Ya zo domin a haɗa baki da shi da bashi wasu kuɗaɗe domin a sa Umar Hashim a cikin wani hali. Ina zuwa da ce na jan ciki na nema na sarauniya. Ta ce sai buɗe bakin sai ce a ta abin da ake ta hannun keke biyowa. Ta ce a ni ma aiki ce kawai. Ta ce ya ce a na san dai duk da ka dai ake ce ke da hannu a yin komai a nan kamfanin. Ita kuma buɗe bakin ta ce to daman wannan aiki ne ya samu, wanda kuma wannan aiki za a samu naira sosai in kana so. To ya ce a shi yaƙi naira, a yi dama shi aiki yake naira. Ce to kuɗin da zai samu ba ita ta bayar ba, amma da kuɗin ta ta zai biyo, kuma in kuɗin nan ya zo zan ba ga kuɗi masu yawa aiki, wannan aiki za ka mana, amma kuma wannan aikin ba su faɗi wannan aiki ba ne, sai a episode na gaba za mu kawo muku wannan aiki za a yi, kuma wannan aiki kowa kamar yadda kwasu ne a kan Umar Hashim za a yi shi. Ce to buɗe hakin sai ce to wani kuɗi suka zo tabbas zan bai to talle shi ko a tamba. Suke dariya, wato irin dariya ta mugaye ta mugunta, wanda kasan shirin mugunta ake. To masu sauraron mu anan za mu tsaya, mun gode da sauraron wannan shiri namu, sai ma ɗaya ku a kashi na 4. Idan wannan shirin zuwan ka na farko wannan ce mai abaka, muna roƙon ka da na subscribe, sannan kai lakin, sannan kai comment. Mun gode, sai mu haɗa shiri na gaba.